wai jama'a kun fahimci abin da na fahimta, kun fahimci abokina har ya riga ya tare. Wallahi abokina ya tare, kun san shi bai da wuyar tarewa. Yanzu zaka ga ya tare abin shi. Allah sarki G-Fresh bawan Allah har ya tare. To Allah sa gidan zaman ka ne G-Fresh. Allah ya sa gidan zaman ka ne. Ina yi bari na bari. Allah sa gidan zaman ka ne. Allah ya sa gidan zaman ka ne. Allah sa ka daure ka zauna. Jama'a G-Fresh fa har ya tare. Yan Kaduna G-Fresh zai bar Kano zai dawo Kaduna. Yan Kaduna kun yi babban bako, la ilaha illallah. Alherin Allah ta kaiwa Garba. Wato G-Fresh kai makura ne. Na rantsi da Allah. Katumar doro. Wato babu wanda G-Fresh bai goge mai hadda ba. Na rantsi da Allah. Alhaji Malam Garba. Kwanaki dinga tambaye shi G-Fresh ka samu ka yi aure, ka samu ka